Sakatiri sama zatiri, sama zaluwaye. Sama zatiri, sama zaluwaye. Ai wallahi yanda nake rashin kuɗin nan duk wanda ya biyo ta hanyar nan sai na jibge shi. Allah kawo ni. Sakatiri sama zatiri, sama zaluwaye. Sakatiri sama zatiri. Wani waye kai to zaka ce mun nazo. Waka ni kake ga waye ni kake zagi ka san waye tsaya mu waye an gaya ma kai waye waka ni kake zagi ka san waye tsaya mu kai waye tsaya wa sai ka turo ne tsaya ma wallahi na ga ba sai ka turo ne tsaya ka je ka ga ma baban na kuma yazo dai nake da shi dan talle da mun ba tun yanzu nake so in same ka zan maka fada saboda irin askin nan da kuke askin banza ku daina shi shikenan baba insha Allah za a yi ku daina shi kuma dama an kawo min karaka nan makotan mu kana zuwa dan yarinyan nan kai da ba aure za ka yi yanzu ba haka ne baba ka tsaya ka nemi kuɗi tukunna shikenan insha Allah Allah maka amma to shikenan dan baba wa taba ka wallahi ba wani ne ya kawo ka ta kawai kama ni ya rinka dudduka na wai zai ga wanda ya tsaya mun bai san kai dan waye ba ai ba abun ba na ta da fada ba turo wanda nake tunani ya tsaya wai ba ni da gata a garin nan ba na ta da fada bane ya hakuri ka fi sani daidai ne a'a kawai mu je kai baba ba haka wannan ne da ke ka kai mana kalle bai ne da ke ni fa sake nuna ni ka amma Allah ya ba gane ba wannan karawa